roƙon kalma ɗaya ko biyu addu'a kuma kun riga kun yi addu'a. Wato abin da zan faɗi, Maulana Khalifa, Khalifan Agege, ba mamaki ya zama sabba a cikin wannan lamari, domin na ga kalli asalin to dama itatuwan jijiyoyinsu a haɗe suke. So idan suka zama kan gaba cikin bai'a ga Khalifa, to iyayensu dama su ne kan gaba cikin bai'a ga Khalifan farko. Bai'a ba ƙaramar kalma ba ce. So da muna faɗin abu, amma fa ma'anansa na da yawa, yana da zurfi, saboda muhimmancin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen hadisi ya ce, duk mutumin da ya mutu babu bai'a tare da shi, bai yi bai'a ga wani shugaba ba, to ya yi mutuwan mutanen jahiliya. Man mata wa laysa bi kullihi bai'atun mata mitatan jahiliyatan. Idan ka ce ka yi bai'a ne kake nufi? Ka miƙa wuya a juya inda ake so, ka yarda duk inda aka yi da kai, matuƙan da yardan Allah ba saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala a inda aka yi da kai ɗin nan ba, to ka yarda ka bi, shi ne za ka ji ana cewa albai'atu bil manshadi wal makrah. Ka yi bai'a a cikin abin da kake jin daɗin shi, in an ce a yi raina so da abin da rai ba ta so, duk ka yarda ka bi, da an ce ka bi za ka bi. Da ka saba da wannan ka zama jahiliyyi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Baka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu. To amma dama almajiran Shauci Jani radiyallahu anhu suna da wani baiwa ko wata baiwa da duniya ke gibbar su. Duk da abubuwa da za a ga kaman mun zama koma baya, amma a cikin biyayya dama ga shugabanni, a cikin wato soyayya don Allah kaɗai, to a wannan kam la yushaqqu lana guba. Don haka ba mamaki idan aka ga almajirin Shauci Jani radiyallahu anhu ya zo ya ce ya yi bai'a ga wanda Khalifa ya shugabantar a cikin al'umma. Kuma idan aka sami irin wannan haɗin kai da haɗin zukata, dama kawuna za su haɗu idan zukata asalinsu haɗaɗɗo ne. Sai ka ba wani mamaki cikin wannan bai'an da aka yi, abinda da muke fata. Kuma duk mun sani, duk masu magana suna faɗi abinda fa muka rasa a cikin al'ummanmu, shi ne wanda al'amarin duniyanmu zai jagorance mu, shi ne wanda za mu sa a gaba ya jagorance mu al'amarin duniyanmu. To wanda Maulana Khalifa Sheikh Muhammad Al-Mahdi Niyaz radiyallahu anhu ya amince masa da ya jagorance mu, mun tabbatar cewa zaɓi ne wanda babu zaɓin da ya fi dacewa kamar wannan zaɓin nasu a wannan yanayi. Ta ga lallai mun shirya da wannan jagorancin, kuma muna fata a zai zama dalilin ɗaukakanmu a duniyar. Dama lahiranmu in Allah ya yarda ba abin tsoro ba ne, matuƙan muna nan akan abubuwan da muka assasu a kai, matuƙan muna nan akan abubuwan da aka assasa mu a kai. To alhamdulillahi, in ka duba za ka ga a cikin lamarin abin da ake kira lahira, to dama ai alhamdulillahi a mutanen da bayan ma farilla har sun ɗauki wasu abubuwa da asalinsu na filfili ne, sun ɗaura wa kansu a zamanin da ake fama da ya za a ƙaddamar da farillan ma sallah biyar na wasu wahala, su bayan sallan har sun ɗaura wa kansu zama su yi wasu askarai, dole a kowace rana ɗaiɗaikunsu da jama'ansu. Ta waɗannan ai in kana neman waliyi ka sami kowane ɗaya daga cikinsu a wannan zamanin, ka ga waliyi ka sami bukatanka kowane ɗayansu, komin ƙanƙantarsu. Babu kokonto cikin wannan, duk mutumin da yake riƙe da wannan ahadin a irin wannan zamani, to dama babu mamaki cikin wilayarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa zukatanmu, ya ƙara ƙarfafa ku da khalifanku, ya ƙara ƙarfafa khalifa da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan wakilci da aka ɗora, dama wakilci ce ta gado, wakilci ne na gado, abu ne wanda yake ya samo asali
kuma kida ma in ba da mu ba mu san Khalifa Sanusi al-Awwal ba Allah ya kara masa yarda matan ba sani muna da wayo mun ziyarce shi sau da yawa amma abinda muke nufi ba mu sani sani na kusa ba amma da zamu ce kila har da wannan khalifancin cikin nadin da Sheikhu yayi radiyallahu anhu da karfin ma'anan da ya tattaru cikin wannan nadin shi Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana duk abubuwan da muke fata muke zato Allah subhanahu wataala ya yi mana fiye da abinda muke zato ya yi mana fiye da abinda muke fata cikin alkhairi cikin kara karfafan wannan al'umma wanda Allah subhanahu wataala ya sa tukin jirgin ruwan zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban addinin musulunci a hannunsu a jiya kuma haka Allah da zai ci gaba da zama a hannunsu yau da gobe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh